wannan abin da ya faru da gangar ne, dama siyasar duniya kenan. Shi Macron a dole ya sa shi yake goyon bayan yanzu Falastinu. Dalili kuwa shine ƙasar shi ta ɗauki zafi, ana zanga-zanga sosai a ƙasar. Saboda haka in yi wasa wannan zanga-zangan zai kada gwamnati shi. Saboda haka dole ya so abin da jama'a shi ke so. Maganin kuma zuwa a hana Macron shiga, ai da gangar aka yi. Ba yadda za a yi, ba Macron ba, ƙananan shugabannin ƙasa ma an basu sun shiga da motocinsu. Balle Macron shugaban Faransa ya ce shi Donald Trump shugaban Amerika ai yana jin haushin abin da ya faru ne. Saboda haka bari shi ma ya musguna mishi ta wani hanya. Saboda ya ji Macron ya fito sosai ya yi maganar cewa lalle yana goyon bayan a ba Falastinawa 'yancin kansu. Ƙasa ta zama ƙasa sosai cikakkiya kamar kowace ƙasa. To, bai tsammanin haka zai faru ba. Amma kamar yadda na ce a baya, shi Macron ya ga wuta ne ta taso sosai za ta cinye shi. Ba shi ba da duk sauran ƙasashen Turawa. In sun ƙi wannan fitinan za ta ci kujerunsu. Sai sa dole su goyi bayan a yi wannan abu. Shi kuma Trump abin da baya so kenan. Ya so su ce su ba ruwansu.